a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun kira wannan taro ne dan mu ba da sanarwa akan samun izini da muka yi daga ita babban ma'aikata ta tarayya wadda ke Abuja da shi mai girma minista na lafiya Dr. Osage Hanire ya sa mata takarda hannu a jiya. Ya ba da dama an maida asibiti daga asibitin kwararru zuwa asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya yanzu a Katsina. Wannan jama'a da yawa sun san cewa mun jima shekaru wurin 4 ko 5 ana kokarin a ga yadda za a yi a canza wannan asibiti daga asibitin kwararru ta Katsina zuwa asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya a Katsina, wadda za a amfani da ita a samu daman koyar da ɗalibai wanda jami'a ta Umar Musa Yar'adua za ta ɗoka, wanda za su karanta aiki na koyon sana'a da fasaha na fanni na likita. Yanzu da aka samu wannan izini, wanda an samu izinin Allah, shugaban kasa President Muhammadu Buhari ya saka mata takarda hannu, kuma yanzu minista na lafiya shi ma ya saka mata takarda hannu, ya bada izini a canza wannan suna. Asibiti yanzu ta koma asibiti ta koyarwa ta gwamnatin tarayya, ba kuma asibiti ta kwararru ba ta gwamnatin tarayya ta Katsina. Dama wannan izini shine abu na ƙarshe wanda ya rage ba ita jami'a ta Umar Musa Yar'adua ta samu, wanda zai tabbatar mata cewa in ta ɗauki ɗalibai wanda za su yi karatu na fannin likita ba su da matsala da duka wayannan regulatory bodies kenan, wanda da National Universities Commission, ita wato commission wanda ke kula da jami'o'i, da kuma Medical and Dental Council, wato ita council wanda ke yi ma likitoci idan sun gama makarantar rajista. Saboda dukkanin su wayannan guda biyu sai sun ba da izini cewa sun duba kuma sun tabbata komai ya yi tukunin, sannan za a iya ɗaukar ɗalibai kuma su yi karatun su gama fatar tankarta ba. To dama wannan shine izini na ƙarshe wanda ya rage bamu da shi, to yanzu kuma an same shi. So alhamdulillahi, yanzu jami'a ta Umar Musa Yar'adua za ta ɗauki ɗalibai wanda za su karanta fanni na likitanci, kuma ya Allah ya so ya yarda cikin shekara 6 za su gama karatunsu. Ba za su samu matsaloli wanda su za su samu a ce ɗalibi ya yi shekara 12 bai gama karatu ba saboda akwai wani izini da ba a samu ba da ya hana shi ya kammala karatun shi na jami'a. So muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina a karkashin shugabancin mai girma gwamna Umar Alhaji Aminu Bello Masari, gwamna kenan na jihar Katsina, ga duka kokarin da ya yi wurin tabbatar da cewa wannan izini ya samu. Sai kuma shi chief of staff na shugaban kasa Professor Ibrahim Gambari, wanda shi ma ya yi amfani da matsayin shi wurin taimakawa mun samu wannan izini na canza suna. Sai kuma akwai ita board of management wanda ke kula da wannan asibitin karkashin shugabancin Hajiya Hannatu Akelu, wanda su ma sun yi iyakacin kokarin su tabbata cewa an samu wannan izini. Sai akwai kungiya ta su dattawa na Katsina a karkashin shugabancin maradin Katsina Alhaji Umar Ahmadu Kurfi, wanda sun yi iyakacin kokarin su sun shiga duk wani ofis da ake bukata a shiga Abuja a tabbata cewa an samu wannan izini ya tabbata. Daga nan sai kuma ita babban ma'aikata ta lafiya, wato Federal Ministry of Health, a karkashin shugabancin babban minista na lafiya Dr. Osage Hanire, da kuma mai martaba sarki na Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir, wanda shi ma ya nuna baba ne shi, duk lokacin da aka je zai tura, kuma duk inda aka je an samu sauƙin samu wannan tabbatar wannan canzawa. Daga nan kuma sai shi mai martaba sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk. To alhamdulillahi, yanzu jami'a ta Umaru Musa Yar'adua za ta ɗauki ɗalibai, kuma in Allah ya so yarda cikin shekara 6 za su gama, za su zama likitoci. Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya bamu ladan wannan kokari da muka yi, ya kara mana shi cikin mizanin mu. Ina da tambaya guda ɗaya, kuma na Yusuf Ibrahim daga Bani ne wakilin
DW Service. Tambaya ta ita ce tun lokacin da ake kokarin conversion din wannan asibiti zuwa asibitin koyarwa, so suna cewa to idan aka conversion din shi aka mai da shi asibitin koyarwa, ita Federal Medical Center a sunanta za a matsa da ita wani yanki a jihar Katsina. Menene gaskiyar wannan magana? To ai ita dama dai na farko gwamnatin tarayya dokar da ta yi shine za ta yi asibiti guda ɗaya a kowane jiha, ko teaching hospital ko Federal Medical Center. Ai kaga a Kano akwai Aminu Kano Teaching Hospital, ba Federal Medical Center. A Kaduna akwai Ahmadu Bello University Teaching Hospital a Zaria, ba Federal Medical Center. In ka je Bauchi akwai wannan Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital, to su suna da Federal Medical Center a Azare. In ka je Gombe akwai Federal Teaching Hospital irin wannan a Gombe, amma ba Federal Medical Center. Ka gane? To amma wannan ba decision ɗin mu bane. Ba mu muna kula da wannan asibitin ne wanda yanzu ta koma Federal Teaching Hospital, asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya na Katsina. Ba mu bane za mu yanke shawara gwamnatin tarayya za ta yi Federal Medical Center, in ta yi niyya za ta yi a ina za ta yi, wannan ka gani ba aikin mu bane. In muka yi wannan magana kaga mun shiga gonan wani kenan, muna magana da yawun shi tunda ba aikin mu bane mu wannan magana. Amma tabbas mun ji labarin an ce gwamnatin tarayya tana so ta yi Federal Medical Center, a ina za ta yi? Kan sani ba.